ba za a iya ba ɗan ɗariƙa fidda kai. To musulmi dai ana ba su fidda kai. Waɗannan mutanenmu da ke cewa su yan ɗariƙa ne wasu ma ba su san ɗariƙan. Dan kun ji suna zikiri la ila ko yana la Allahumma salli ala Muhammadin sayyidina Muhammadin al-Fatih. Ai ba su san ɗariƙa ba mafi yawancinsu. Wallahi mafi yawancinsu ba su faɗa aƙidar kafirci ba. Matsalar da take faruwa sun kasa fahimta abin da mu da irinmu muke magana ne. Mu ba su muke suka ba, muna suka ɗariƙa ne. Ɗariƙa ce ba addini ba, su an cusa musu abu ne da jahilci ba su sani. Saboda haka ba muna kafirta su ala a ayanihim bane akan ɗaiɗe wasu a muna cewa ita ɗin ba addini ba ce, amma kai in ka samu kanka a ciki sai a tsaya a dube ka tukuna kai yaya. Mafi yawancin masu ɗariƙa a ƙasar nan ko kun san ba san ɗariƙa ba, misali Malam Yahuza wanda ya rasu nan cikin garin Zaria ya rubuta cewa yana cikin sharaɗin wazifa fa yin zikirin nan da suke in za ka yi kai a sirrance kada wani ya ji, yana cikin littafin shi. Amma abin takaici su a lasifika ma suke sawa. Kun gani kun ga ashe ya nuna ba su ma san ɗariƙa ba ke. Shi sa matuƙar mutum musulmi ne ɗan uwanka za ka ɗauki ainihin zaka za ka ba shi insha Allah, kuma matuƙar ya cika sharaɗin kasancewa shi faƙiri talaka miski.